To jama'a assalamu alaikum. Dan uwa ba na aran hankalinka. Shin kana fama da matsalar kuɗi kuma kana aikata waɗannan abubuwan guda shida? To ina tabbatar maka zai yi wahala ka fita daga cikin matsalar. Amma waɗanne abubuwa ne guda shida waɗanda za su hana ka fita daga cikin matsalar kuɗi? Ba na aran kunnuwanka. Na farko, rashin ƙididdiga ko budgeting. Ma'ana baka lissafta abin da kake samu kuma baka lissafin abin da ya kamata ka kashe. Wannan babbar matsala ce. Na biyu, yawan cin bashi. Ma'ana duk abin da kake son ka saya zaka ci bashi ka sayi wannan abun ko kai wannan buƙatar ko kuma ka karɓi wannan abun a matsayin bashi. Kaga kenan ka cinye kuɗin da zaka samu a gaba tun baka same su ba. Domin in ka samu waɗannan kuɗin biyan bashi zaka yi da su. Na uku shine siye-siye babu ƙaidi ko abin da ake kira da impulse buying. Duk abin da ka gani kana so zaka saya. Baka lissafin nawa ne a aljihunka ko akawun ɗinka kuma yaushe kake sa ran sake samun wasu kuɗaɗen. Kai dai zaka saya kawai. Na huɗu shine rashin tattali ko saving. Kana samun kuɗi amma kana kashe kuɗinka, baka lissafin gobe, baka lissafin tsayawar ciniki, baka lissafin yaushe za a biya ka albashi. Kawai haka kake babu tattali, babu gobe, zaka jima a cikin matsalar kuɗi. Na biyar shine rashin neman shawarar ƙwararru. Ko dai yayin da ka samu wasu kuɗi da baka yi tsammani ba, ka nemi shawarar ya ya kamata kai da waɗannan kuɗi, wane ɓangare ya kamata ka zuba su, ko kuma lokacin da samun ka ragu ko ciniki yayi ƙasa, shi ma ka nemi shawarar ƙwararru kan yaya zaka saisaita al'amura. Wannan ba ƙaramin al'amari bane. Na shida shine maƙalewa sana'ar da bata karɓe ka ba ko kuma wacce ka jarraba ba a dace ba. Ka ci gaba da yin ta kana cewa ai ita ka iya, ai kai babu yanda zaka yi. Waɗannan abubuwa guda shida idan ka fahimce su kuma ka yi nazarin yadda zaka magance su, zaka iya fita daga cikin matsalar kuɗi cikin sauƙi. Amma rashin fahimtar su ko rashin daina su zai dawwamar da kai cikin matsalar kuɗi ko da nawa kake samu. Kai nazarin su kuma ka iya tambaya ta a comment section wanda baka fahimta ba, inda hali zan ƙara maka haske. Sunana Bello Ado Hussaini. Burina shine ka fita daga cikin matsalar kuɗi. Na gode.